Yarinyar an haife ta ne da kalar tsofaffi, yayin da iyayenta da suka ga haka zame musu bako suka jefar da ita a gefen teku, inda wata mata ta ɗauke ta ta rike ta, yayin da mutane suke wulakanta ta suna ganin kamar ta kawo musu annoba. Haka ta yi ta renanta har yarinyar ta kai shekara 7, inda kowa yake tsokanar ta, yayin da yaro ɗaya ne ya yarda da ita har ya kai ta gidansu kan babansa ya duba ta domin a yi mata magani. Bayan ya gama duba ta ne tabbatar akwai matsaloli da yawa a jikinta, kuma ba za ta wuce tsayin shekara 7 ba a rayuwarta. Tun daga wannan lokacin yaron ya gayyace ta gidansu domin su ci abinci, amma mamarsa ta hana, ta koro ta, inda ta zo da fushi take faɗa mamata ba ta so ta rasa abokinta guda ɗaya, yayin da ta nuna ɓacin ranta. Haka ya ta kula da ita, ba aune ba yarinya ta girma, inda wannan abokin nata bai guje ta ba, ya ci gaba da nuna mata kauna. Suna tare yayin da zai tafi makaranta, ya mata alƙawarin duk sanda ya je makaranta ya dawo to zai mata magani, inda ya kata gidansu domin a haɗa fati. Leta aka sa a cikin wani ɗan envelope, inda aka ce ta je ta ɗauko, yayin da ana ɗaukowa ana buɗewa aka ga ita ta yaga admission letter uwarsa kenan, amma sai ta kala mata. Shi dai wancan yaron bai yarda ba, ɗaya yana ganin ba za ta taɓa yin hakan ba. Haka ta dawo gida tana kuka, amma ce gwara ta bar garin. Biyu ta yayi domin ya hana ta tafiya, amma ina bai ganta ba. Birni ta je, inda ta samu ta warke, ta samu aiki a wurin wani kamfani, yayin da oganta ya ɗaukake ta, sannan ya bata CEO ya ce ta koma asalin garinsu domin ta je ta kula mai da kamfaninsa da ke can. Bai haƙura ba, yana ta zuwa wurin uwar akan tambayan ya labarinta, amma uwar ta ce ba labari, inda suka zo suna addu'a ranar zagayowar haihuwarsa. Wata budurwa ce ta kawo mai kyauta, amma fa shi kin karɓa yayi. Ana cikin haka sai ga ta dawo, inda ta ba kowa mamaki.